ranar litinin da ta gabata mun kai wa mai girma zababben gwamnan jihar Kano injiniya Abba Kabir Yusuf rahoton aikin haji da ya gabata wato na 2023 wanda a gabanku mai girma gwamna ya karɓi wannan rahoto wanda ya kunshi sassa guda 5 a cikinsa. Littafi ne ko kuma ce kundi wanda a farko akwai maganar wato hajj preparatory activities, wato yadda aka fara gudanar da aikin haji shine tun daga maganar ba da kujeru a wancan shekara ko kuma wannan shekara da kuma documentation da maganar visa. Wani ita ce wato sashi na farko wanda ya yi magana cikakke. Idan an shiga rahoton za a gani a takaice din nake dan faɗa wannan abubuwa. Akwai chapter ta 2 ita kuma tana magana akan wato gidaje na alhazai da motoci da maganar kiwon lafiya tun daga nan gida Najeriya har zuwa ƙasa mai tsarki. To duk wannan shi ma ya kunsa a ciki. Akwai maganar wato rahoton medical report, wato masu aikin jiya su ma sun ba mu rahoto. A nan take ne na gaya wa mai girma gwamnan Kano cewa daman ya sani kuma ya ba mu umarni ma mun aiwatar da abubuwan alkhairi cewa alhazanmu kimanin 6,167 su ne muka tafi da su ƙasa mai tsarki, amma bisa wasu dalilai mutum 4 ba su dawo ba. Akwai mutum 3 Allah ya musu rasuwa, akwai mutum 1 har yanzu yana ƙasa mai tsarki ba shi da lafiya amma ina samun sauƙi kuma ina bisa kulawar hukumar alhazai ta ƙasa da kuma embassy ta Sauta Najeriya da ke can Jidda wato consulate, da kuma ma'aikacinmu na wucin gadi wanda yake shine mai kula da ambulance Malam Ibrahim Kari, suna ta kokari a can ƙasa mai tsarki da wannan mara lafiya. Kuma na faɗi sunayen wanda Allah ya yi rasuwa shine Alu Dan Azumi Rimin Gado, akwai Shitu Inuwa Gezawa, akwai Hadiza Ismail Madobi. Duk wa'annan Allah ya musu rasuwa a birnin Makka kuma a musu sallah a masallacin Harami. Shi wannan mara lafiya sunansa Umar Mustapha daga Warawa local government. Kuma mun roƙi mai girma gwamna domin a sahalewa ɗaya daga cikin iyalansa domin ya je ya gan shi, kuma inda hali man Allah da Allah bai sauki a to tare da shi. To a nan take mai girma gwamna ya amince cewa a ɗaya daga cikin iyalansa a kawo mana domin mu tura masa ya bada ya sahale domin tafiya ƙasa mai tsarki. Kuma muna ganin Allah da tare da su za mu tafi, saboda akwai maganar free hajj visit wadda hukumar alhazai ƙasa take shiryawa, kuma ƙarshen wannan watan ne ake ganin za a tafi. To Allah da za mu tafi da wannan ɗaya daga cikin wato iyalan mara lafiya domin a je ya gan shi. Na tabbatar zai samu jin daɗi in ya ga ɗaya daga cikin 'ya'yansa ko kuma matansa. To Allah ya saka da alkhairi. To bayan wannan kuma ne mai girma gwamna bayani cewa a bana wato aikin haji ya zo da sauri, domin za a fara aiki tuntun su ƙasar Saudi Arabia da kuma ƙasa da kuma nan ita na Hakon National Hajj Commission tuni sun fara gudanar da aikin haji, domin hukumar hajji ta Saudi Arabia ta sahale wa Najeriya kujeru kimanin 95,000 wanda aka rarraba mana mu jihohi da kuma sauran tour operators wato private operators masu gudanar da aikin haji da umra. Mu nan jihar Kano an ba mu kujeru kimanin 5,934 wanda hukumar alhazai ta ƙasa ta ce mu kasa shi kashi 2. Akwai kashi 60 shine wato na alhazai, wato suna kiransu conventional pilgrims. Sannan akwai kashi na 2 shine kashi 40 wannan za a aje wa alhazai masu adashin gata, wato shine Hajj Saving Scheme wanda yake Jaiz Bank sune suke gudanar da wannan aiki. To kuma suka ce ko kuma aka amince gaba daya da dukkanin jihohi gaba daya da kuma masu ruwan zaki na aikin haji cewa a bana initial deposit na aikin haji zai kama ne daga miliyan 4,500,000. Wannan shine minimum da za mu iya karba daga hannun maniyata. Duk wanda yake ganin ba zai iya bada wannan kuɗi ba, to sai dai ya tafi Hajj Saving Scheme. Hajj Saving Scheme suna karɓar har ƙasa ma maybe da 5,000 ko 1,000 ma. So daga wannan shine Hajj Commission ta yaji da shi, kuma aka turo wa dukkanin jihohi, kuma shine yau nan muka sanarwa da maniyata cewa hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Kano in Allah ya yarda daga yanzu nan za ta fara karɓar wato deposit da kanin maniyata wanda bai gaza
kimanin miliyan 4,500,000 ba. Sau da ka za ka iya kawo miliyan 4,500,000 ko kuma sama da haka ma idan kana bukata. Muna fatan gwamnatin tarayya za su sauƙaƙa akan wannan kuɗi na aikin haji. Kamar da kusan cewa wannan kuɗi ya tashi ne sosai, na bara an biya kuɗin aikin haji 2.9 miliyan, wato miliyan 2,900,000, amma bana kuma gashi abin ya haure da ake tsammani by wajen 120% ko 130%. Abin da ya kawo dalili shine cewa shi aikin haji dukkanin components ko kuma dukkanin abubuwan da ake lissafawa na aikin haji, wato kashi 95 ko da 8 ana lissafa su ne akan dala Amurka, ba akan kuɗin na Najeriya ba. Kowa ya sani da dala Amurka take a yanzu, kuma ana ganin cewa da wahala a sami concessional rate daga wajen federal government, amma dai still muna a filin Allah Ubangiji ya sa ta ba da concessional rate akan maniyata aikin haji. To wannan shi janyo dalilin da ya sa kuɗin ya hau sosai fiye da kima. Duk abin da za a biya to da dala ake biya, hatta guzurin alazai da dala za a basu, gidaje da dala ne, motoci da dala ne, kuɗin shemomi da dala ne, ko kuɗin cewa da dala ne. Abinda kawai ake ba mu a naira shine watakila kuɗin uniform da kuɗin jaka, sai administration. Wannan su ne kadai companies na fi karɓa in naira ba a dala ba. To wannan shine abin da muka tattauna, kuma da new policy, wato sabon tsari na hukumar Saudiya shine cewa za a rufe visa wato 50 days before airport. So da ana ganin cewa by 29th of April 2024 komai na aikin haji zai zama closed, ba za a sake magana ba, sai dai kawai tafiya ƙasa mai tsarki. To wannan shine bayanin da newa mai girma zababben gwamnan jihar Kano, injiniya Abba Kabir Yusuf. A ciki na faɗa cewa akwai ma'aikacinmu wanda casual worker ne, wato ma'aikaci na wucin gadi, wato muna cikin operation sai ya tsinci kuɗi kimanin dala 16,800 na wata ƙaramar hukuma na maniyata kimanin mutum 24, domin dala 700 ne ake bawa alazai. Amma bawan Allah nan saboda imani da Allah subhanahu wata'ala da kuma amana, wato sai kasa tafiya gida ma, a geza wake kwana, amma bawan Allah nan a nan hukuma ya kwana, ina jira lalle da sassafe na zo ya mika min wannan kuɗi. Kuma haka aka yi, aka irga kuɗin nan ko ɗaya bai ɗauka a cikin wannan kuɗaɗe ba, domin sai kai kimanin 16 million, amma abin da ake bashi a wata 10,000 ne ake bashi a wata, kuma ba wanda ya gashi. So daga a nan take mai girma zababben gwamnati a Kano, injiniya Abba Kabir Yusuf, ya ce ya bashi aiki na permanent and pensionable appointment a wannan hukuma ta jin daɗin alazai ta jihar Kano. Bayan wannan ya bashi automatic seat na aikin haji, duk da abin bai zo ba, amma ya ce shi ya fara bawa na ma'aikaci da aka ba wa automatic seat, amma shi an bashi saboda wannan riƙon amana. Nan take kuma ya ce shi ma ya bashi 1 million naira cash donation. Kuma ba mu baro gidan gwamnati ba sai da aka tabbatar cewa an ba wannan shi bawan Allah ɗaya Yabu Bala Gezawa, an ba shi wannan kuɗi naira miliyan 1 cash. To yanzu nan kuma muka yi taro da jami'an alazai na ɗan hukumi 44, su kuma maksudin taron shine mu ba su wato takaddu na maganar wato raba kujerun aikin haji, su kai wa shugabannin ƙananan hukumomin su. Kuma tuni muka rarraba musu, mun yi amfani da 60% na wannan kujeru domin aka ba wa ƙananan hukumomi domin su fara sayarwa. Kuma kamar yadda aka sani, insha Allah daga yanzu nan duk alhajin maniyaci da yake so ya biya wannan kuɗi zai iya tuntuɓar jami'in alhazai na ƙaramar hukumarsa domin ya kai masa ceki mai gamsarwa. Kuma in ya karɓa zai kawo wannan hukuma, akwai wato ɓangare ko kuma directed department wanda suke karɓar wani kuɗi ake ajiye, suke ba wa shi center officer receipt domin ya ba wa maniyaci, kuma dai a ci gaba da process na maganar documentation da kuma abin da ya kamata a yi. To wannan shine abin da muka tattauna a taƙaice, kuma muna fata Allah Ubangiji ya ba mu sa'a akan wannan aiki wanda za mu fara shi daga yau din nan.
assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna godiya kwarai da gaske da ku samu lokaci kuka zo mana wannan tattaunawa da bayanai da DJ ya gabatar na abin da muka yi a baya da kuma abin da za mu yi a yanzu da kuma abin da za mu yi a gaban alaƙin. Muna muku godiya, kuma ila iyaka abin da zan roƙe ku a matsayin ku na abokan tafiya, muna neman haɗin kanku da goyon bayan ku akan tafiyar da ayyukanmu. Babu wani organization da zai yi nasara idan bai tafi da 'yan jarida ba, idan ana samu. To saboda haka kuna da muhimmanci ƙwarai da gaske a wajenmu. Shi sa nake pleading cewa da Allah duk wani abin da ba a fahimta ba a yi ƙoƙari a samu clearance daga wajenmu, saboda duk abin da ya fita waje mutane mai misinterpreted za su abin nan. To shi sa muke jaddada haɗin kai tare da ku, ba wai haɗin kai akan mu yi abin da ba daidai ba ko mu ce ku goyi baya. Mu ba mu da niyyar yin abin da yake ba daidai ba, kuma ba mu shigo wannan tsari don mu yi ba daidai ba. Kuma kamar yadda wannan gwamnati take ta zaɓen gwamnan jihar Kano, har ma ta baya ɗin wadda shi jagoran ɗariƙar Kwankwasiya na duniya yake jagoranci, a kullum abin da yake jaddadawa shi ne a tsaya akan gaskiya, a tsaya akan yin daidai. In kai daidai za ka ga daidai, in kai ba daidai ba za ka ga ba daidai ba. To muna ƙara roƙonku, muna neman haɗin kanku don ku taimaka mana wannan aikin da muka sa a gaba, da wannan gwamnati mai albarka ta ɗora mana, mu nasara baki ɗaya. Saboda nasarar mu ta kuce, bayan da za a yi kai labari ba tare da goyon bayan ku ba. So kuna da muhimmanci, kuma muna ƙara jan hankali da Allah a ba mu haɗin kai akan wani al'amari, kuma muna roƙon Allah ya taimake mu kan wannan abin da muka sa a gaba da nauyin da aka ɗora mana. Kuma muna roƙon Allah kuma ya taimake ku akan sana'ar ku. Allah ya sa albarka a ciki, kuma Allah ya mana jagoranci a duk al'amuran da muka sa a gaba, abin da ya danganci wannan aiki da saurama. Assalamu alaikum warahmatullahi. Zan fara da amsa tambaya na maganar matsaloli. To a gaskiya bayan da za a ce a yi aikin haji a ce 100% ba wani su matsaloli. Gaskiya akwai matsaloli, amma insha Allah a bana nan in Allah yadda za a gyara wannan matsala. Farko matsala da muka samu da muka shigo kamar wannan aiki shine na maganar overseas na kujeru, amma shi ma wannan an warware. Babban matsala kuma ita ce muna cikin yin visa sai aka dakatar da visa gaba daya for about 7 days, wajen kwana 7 ba a visa. Amma ba mu kaɗai ba ne, dukkanin faɗin Najeriya ne, saboda kuɗin da hukumar zai ta ƙasa ta biya ƙasa mai tsarki, kuɗin nan bai faɗa ba saboda na'ura mai kwakwalwa matsala ce wanda aka sani. To kuma a can ma ƙasa mai tsarki babban matsalar da muka samu shine na maganar gidaje. Gaskiya gidajen alazanmu da muka je fitar yayin nisa da harami. Babban matsala kuma ita ce in mun shiga to shikenan kamar muna kurkuku ko fursun, domin ba network gaba ɗaya a area. Ba ma wataƙila kuna nema na inda ina cikin gida to ba za a ji ni ba, in ko an ji ni to na fito ne. To wannan ita ce matsaloli da muka samu, amma in Allah ya yarda a bana nan za a gyara insha Allah. Akwai matsaloli na abinci, dole ce maka da yanayin abinci a cikin ƙasa mai tsarki ba irin namu bane. To amma duk da haka dai an yi ƙoƙari, an tabbatar cewa abincin da alazan za su iya ci ana ƙoƙari a ba su shi, kuma shi ma wannan gaskiya
ita ma matsala ce wadda an tattauna ta a can ƙasa mai tsarki kuma mun tattauna ta a nan a gida Najeriya da Abuja. Babban matsala kuma ita ce a ta maganar mashair, wato zaman muna da zama na arfa. Shi ma da aka bamu a gaskiya ba zai ishe mu ba, da yawan mu nan mu officials sai dai muke squatting don mu haƙura mu baro alazai su kwanta, sai dai mu fito waje. Na tabbatar a cikin ku akwai wanda suka je ƙasa mai tsarki za su ga inda muke kwana mu da muke jami'an alazai na wannan hukuma. To shi ma wannan an tattauna, kuma hukumar alazai ta ƙasa ta ce tana kan haka. Abinda ba a bamu ba lalle ya kamata a biya mu domin ba alazai. Kuma tun a cikin ƙasa mai tsarki na yi takarda mu rubuta cewa akwai abubuwan da ba a bamu, musamman a arfa ba a bamu abinci ba na wato lunch, abincin rana a filin arfa. Amma tuni muka rubuta hukumar ta ƙasa kuma ta yi ta gamsu. In Allah ya da zarar an ba mu kuɗin za mu yi da alhazai wa'annan kuɗaɗe. Wannan su ne matsaloli sosai, amma in Allah ya da a bana tun da an yi wuri, insha Allah wa'annan matsaloli za su zama a tarihi. Sai maganar timeline na collecting na deposit. To a gaskiya kamar yadda hukumar alhazai ta ƙasa ta faɗa a lokacin, ba yadda za ka daki mutum kuma ka hana shi kuka. Ba yadda za a ce a ƙara kuɗin haji ya zama 4.5 million kuma ka sa masa timeline. To gaskiya ba wani timeline, amma dai za mu duba mu gani idan tunda aikin haji yana da lokaci. Na tabbatar hukumar alhazai ta ƙasa ta ce za ta duba ta gani, za ta turo mana ga lokacin da ya kamata mu daina karɓa, tunda ba mu ne za mu ƙayyade ba, su da suke ƙayyadewa. To wannan shine maganar timeline din, domin mun ce ba mu timeline, suka ce ba mu timeline yanzu, a je dai a fara karɓar waɗannan kuɗaɗe na 4.5 million. Sai maganar overseas da aka yi na kujeru.